na ɗaya rashin ilimin nan shi ya ƙara mana talauci, shi ya kawo mana rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Muna da tabbacin cewa idan mutane na da aiki ba dole ne wai kowa sai ya samu digiri ba, dama ba haka ce yake, amma dole ne a ce ko majority ko yawancin yara sun samu daman zuwa makarantar elementary, sun kuma samu daman zuwa makarantar secondary. Wannan zuwa university sai kuma wanda Allah ya ba sa'a yana da kwazo yana da kokari. Amma idan dai ka kai misali secondary, muna tsammani ya kai shekara 16 zuwa 17 zuwa 18 ba lokacin da ka zama mutum, kuma muna son a ce mutum a lokacin da ya samu abin yi, in makanike ne, a'a mai gyaran firiji ne, a'a mai gini ne da sauransu. To amma yau za ka ga idan muna neman duk masu irin wayannan sai ga mutumin Ghana ne ko mutumin Kudu, ga kuma da yara na kasar. To wannan abin yana da na ɗaya ma wa'in ma da ke makarantar wahalar da suke sha daban, balle kuma wa'in da ma ba su damar yi karatu. Wani lokaci wato kowa da irin abin da ke damu. Akwai ni dai ina tuna wa mutane duk wanda ke shugaba ba wani gine-ginen titi ko wani menene bridge da ake fama da shi yanzu ko gidajen sama da zai nuna kai kwazo ba shi mutane ke tuna ba. Yaya suka ji daɗin zamanka a lokacin da kake wurin nan, yaya ka kyautata masu, yaya ka nuna adalci gare su. Nuna adalci ko nuna ina son ɗanka, makarantar da yake yayi daidai. An ce mana a tsarin mulkinmu makarantar primary ko elementary da junior secondary free, ba za a biya ba. Kai ka je ka sa ana biya don ka ki bada kuɗin da ya kamata kar a biya. Kowane headmaster kowane principal na karɓar kuɗi wurin ka ba za su kuɗa. Abubuwan da ya kamata dai duk a ba jama'a, ko da ba kyauta ba ne a ba su mai kyau, ruwan sha. Dole mu haɗa kan kullum kuma ina magana ko da ka ji ni ina cewa zaɓe wato jam'iyyu na zaɓe ko da guda 100 ne, in aka ƙara zaɓe to sai a haɗa kai a tabbatar da gwamnati ta yi abin da ya kamata. Amma idan aka bari ana ta kace na ce, na ɗaya mun ga abin da ya faru mana shekara 8 da suka wuce, ba za mu bari wannan shekara 8 su zama lalatattu ba. Saboda haka 'yan Najeriya mu haɗa kanmu, mu zo mu zauna mu ce ga yadda za a abu, in kuma muka dage za a yi su, amma muka sakaci da ƙarshe kuma za mu sha wahala.